Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masu kallon Africa TV. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Yau ga mu mun fito za mu ƙara taɓa baya. Hajiya mu buɗe ƙafa. Yawwa kowa ya buɗe ƙafarsa. An buɗe ƙafa. Yawwa za mu dai mu taɓa baya. Amma masu matsalar dis ba sa irin wannan training sai da yaddan likita. Kowane training za ka yi ka ringa shawartar masu motsa jiki ko likitoci sai a yi zaman lafiya. Ka buɗe ƙafar. Ƙaraja. To ɗan yatsan ya dawo haka. To yanzu Hajiya tura hannunki gaba. Tura. Ja. Ƙara. A za ki iya ɗan ƙara kaɗan. To na ga jikanki nan kusa da ke gwara ta jawo ki. Yawwa ɗan ja ta kaɗan. Yawwa to mu ƙirga 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jawo hannun. Ƙara tura gaba shi ma 20. 1, jawo. Tura 2, jawo. Tura 3, jawo. Tura 4, jawo. Tura 5, jawo. Tura 6, jawo. Tura 7, jawo. Tura 8, jawo. Tura 9, jawo. Tura 10. Na ga kin gaji. Na ga kun fara gajiya. To Hajiya kamo hannunki, goshinki ya je kan gwiwarki. Mu je guda 10 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mu koma mu canza ɗaya ƙafar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa hannunki a bayan wuyanki. To mu tura ƙasa 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Huta. Kowa ya kamo ƙafarsa. Idan ba za ka iya ba ko ba za ki iya ba, yi min iya haka. Wanda zai iya sai goshinsa ya je ƙasa. Za mu ƙirga 10. 1, 2, 3, 4, 5. Ka yi haƙuri jijiyar ba za ta tsinke ba. Ka ce min jijiyar ƙafa ka zafi ko? To mu je 6, 7, 8, 9, 10. Sai na biyu. Kamo nan ƙafar. Wannan hannun ɗaga shi. Samun shi bayan ƙeyarka ko bayan kunnenka. Kasa wannan hannun na sama zai je ya taɓo ɗan uwansa na ƙasa. Goshinka ya taɓa gwiwarka. Mu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kamo ɗayan. Sa jeka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mu tankwashe ƙafa ɗaya. Buɗa ta sosai. To mu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Juya ɗayar. Lankwasa. Mu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
takwas, tara, goma. Tsuke kafar. Wannan hannun shine hannun dama. Kula hajiya, kin ga hannun dama? Sashi a bayan. Ku tsuke kafar. Wannan hannun hagu sashi a kusa da gwiwar dama. To yanzu hajiya, ku kula da yadda za mu yi. Kamar yadda gizo-gizo yake tafiya, wannan hannun zai je ya taɓa ɗan uwansa. To mu je a hankali. Yawwa hajiya, jeki, jeki, jeki. Na ji kina jin zafi ko? Jeki. To bai ƙarasa ba, tsaya min a haka guda 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saura ɗayan hajiya. Hannun hagu ya dawo baya, hannun dama kusa da gwiwar hagu. To mu tafi hajiya a hankali. Jeki je, jeki. To na san iyakacin ki ke haka. To amma kin ga 'yar uwarki, jeki, yawwa jeki, jeki. To za mu kirga guda 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kash. Agogo yana nuna mana lokaci yayi. Ku saurare mu gobe, za mu ci gaba da kawo muku yadda za ku motsa jikinku a sauƙe. A madadin coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal.